allura ga da ka gani dole haka aka yi ta. Likita wallahi dama wurin ka. To ya an kai Wallahi ni haka kawai kula cikin kawo ko an fuska ba ko na me ba. kai wallahi da gani ga abu wata. Kai likita yana ci abinci sosai ba. Kana ci abinci wallahi yunwa ta kama. Ka ci kanzo. Kanzu kai kuma ana magana abinci mai gina jiki kana magana kanzu. To ka sha gari. Ana magana su wake da mi sannan zaka magana gashi Kai ni kuma. wanda ka gani nan likitan yunwa nake. Da ka sani duk matsalar da ka gani ta haito ga jikinka waɗanda ƙurajen da ka gani sun hito ga jikinka babu babu abin da ya hau masu illa yunwa. Don haka yanzu dole sai ai maka allura kanzo da ta gani. Yanzu me magani? A yanzu ai ma allura ta ai ma yanzu. Allura ta ai ma ta kanzo kai ka bari ka gani yanzu gaba da jimawa ba. Da ai ma ita ƙurajen ga da kai da su baka sake ganin su saboda yunwa ta riga ta haita jikinka ba ta sake cika jikinka gaba ɗaya. To masha Allah. Yanzu za a yi ma ita kakka damu an kai ma ita kuma za a yi maka ta garin kwaki. Ka gane ko? Da an yi masu An yi garin kwaki na are ya yanzu lokan wannan. a'a har ta garin kwaki za a yi ma. Da an yi maka su shikenan. Ana yi masu shikenan ka riga ka abin ganta. Likita ya isa haka nago. Ina a aiki rinjin da ka gani sai an cika shi. Ai nan da kake gani daga an sama ita kai da yunwa. Ai dole ita allura kanzo haka aka yanta. Dole allura Likita na ka tuka ta. haka akan wannan allura. Ba allura kanzo ta ba. Ai dole sai a kai da yunwa ya hada. Da kai da yunwa ya hada. Ko kuwa allura ga za a yi ta. Allura ai tun da kake da abin nan dole sai an yi ta. Da kake gani. Sirinjin da ciki wanda ya ciki dole sai ai ma ita. Wani fuskantar juna ba allura za a yi maka ta yunwa ba. Zan baka cin hanci. Wani cin hanci